the best of all. In the name of Allah, the most beneficial, the most merciful, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala. The peace and salutation to our beloved leader, that is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So today I'm here to say something about of this our life generation. So before I go, let me introduce myself. My name is Barrister Aliu. I'm living in Tusko local government area. So today I'm together with the Dr. Sani Ibrahim. We are here to discuss about some problems that we are happening today in our society or in our dear country, Nigeria. So I think we are together with him. Thank you. You're welcome. Assalamu alaikum maza da mata, Muslim and Christian. Dan yi jawabi ne akan mutumin da yake samar da filin tsakanin kanshi da kanshi ba tattare da ya je ya kusanci mace ba. To gaskiya har ga Allah ba wai muna cewa mutum ya je shi ya yi zina bane, har ga Allah wannan illolin da yanzu yake sawa, yanzu mafi aksali wani da ya ga akan ya je shi ya yi zina zai iya samuwa da cuta kamar ta mutum da ya ga akan ya je shi ya yi zina yana tsoron zai iya zuwa in ya yi zina zai kamu da cuta kamar cutar HIV. To gaskiya so wanda suke samar da refilling kansu da kansu cututtukan da suke samuwa, ina kyautata da tan yafi na mai HIV sosai, saboda wannan da farko shine cutan mutum in yana yin wannan ba abun wani ma zai kai shekara 10, tun yana shekara 15, 14 zai fara yi baya sani har sai ya kai shekara 23 da wani wannan, kaga at least ya jima yana abin kenan. To gaskiya har ga Allah wasu haka ne yake kawo musu cututtuka da yawa. Cutan da yake kawowa shine zai sa ka kalli mutum tun bai tsufa ba ya zo shi ba shi da ido, ka kalla yana gani duhu haka, ko kuma ka kalli mutum yana yawan kasala, ka ga haka kawai ka ga jikin shi yana yawan ciwo. Kuma babban abin da yake kawowa babban cutan shine ciwon kansa. Abin yana kawo ciwon kansa sosai, saboda haka kawai da ga mutum ya kawo mai ciwon kansa sai a rasa me ya faru da wani. To gaskiya har ga Allah wasu in aka yi bincike, aka yi nisan bincike, da a ga wannan abin nan ne yake samar musu da shi ciwon kansa. Ko kuma ga mata kuma da haka kalla gashin su yana yawan zubewa, ko ga mace tana yawan ramewa haka kawai babu da nufi, kaga yarinya ga ci ga sha ga waye haka kawai kuma da tana ramewa ko kuma gashin kanta yana zubewa. To gaskiya wannan shine dai case din da ake yawan kawo mana a gurin mu, muke dubawa muka ga ya kamata mu sanar da al'umma, saboda gaskiya ya kamata a gyara. Okay, Barrister Ali. So thank you for your contribution, Dr. Sani Ibrahim. So all what Dr. Sani said, it is true, because this is what is the problem now today in our society. Because if you want to tackle this problem, so we are going to call our attention for our mother, which is parents. So the parent, you are the one that take action to preserve your children, to see their mobile phone, to check it well, so that we are under the bad critical generation. So that if you want to tackle this problem, we are going to let our mothers, parents, to wake up and thinking to preserve their children well, because this is the, I think, what is imperializing situation that we are today now in our dear country, Nigeria. This problem is a great error in Islam. We all know that. It is not important as a Muslim Ummah to watch the video that is not good, or it is not deserved for us to watch it. I think it is not very important for us to watch this video, because you will see a lot of people that are watching one, so what I call this video, what I call it, I think XS video. So that video gaskiya it is not very important to watch it gaskiya, sincerely speaking. Gaskiya we have to leave it, because we are a Muslim. Abinda Dr. Sani Ibrahim gana kai gaskiya magana mai kyau, da ya kamata a ce a tashi a duba maganar sa. Da ga mutane suna kallon bidiyon banza, suna feeling through wani abu nan, idan ka zai affecting at the end of the moment. Whatever the situation, if you are watching like this video, you will come and be a blamer. Da ga makaho. Sincerely speaking, I swear, it's better for us, all members of their country, Nigeria, we have to take action to look into solving this problem immediately if you want to see our society to develop. This problem is a disaster and calamity
because we are the Muslim. We have to know what Allah says in Quran. If you believe me, just you have to follow my rules and regulations. That's Allah said. The video that we are watching, it is not very important for us to watch it. If you watch it, what you will achieve for it, you will never achieve anything. So it's better for us to think in and imagine it is not better for you to watch it. You have to live it. This mobile phone is very important. This mobile phone, the British was discovered this mobile to watch in order to achieve something or to use it with it to achieve something very easy for our life. But it's not watching the bad videos. It's not better to do that. Please and please, all members and our parents, please and please take action about this problem. I think it's very important to say that. Thank you for listening. From Barrister Aliu from University. Thank you.